sarkin da baya murabus kai ɗaya ne buwayi. Allah la sharika lahu in mun roƙa kana yi. Yarda na tsara aikin cikin tsafta kada na yi bulayi. Dama dogaran mu ga kai ne ba wani ɗan adam can ba. Nai roƙon salatin fati wanda ba zan iyaka ba. Gun khairul bariya muhaimin wanda ba kai wata muka ba. Sayyidina Muhammadin Rasulullah wato farin duba. Gatan kauni tun fil azal ni ban ga irin ma'aiki ba. Ya Allah ka sa sayyida wato tsokar ma'aiki. Gaji uwar tagwayen da dan ita ce aka yau ta raki. Duk wani mai adawa da suna tabbata ya fi jaki. Dukan martaba in dai ba da su bace akwai dan ba. Na san yau mazajen kwarai na fita kunya a taro. Ba su gudun a ce sun mace domin sun samu horo. Dukkan rindina za su tunkara kuma ba su tsoro. Dakarun ma'aiki nake ta nufi kulafa umantuwa. Yau gonar wani yayi muke ciki domin ba irinta. Dan kuwa alkhairin da ke ciki ya wuce in kwatanta. Domin ku kuke saita ruhin bayi masu bauta. Dukkan wanda baya ladab a gaban ku ba zai ki wayo ba. Mali yakin fi karfin kafewa shak Ahmad Tijani. Dole na sanya tammi wali barhama gausu zamani. Shak Ahmad mai yarwa shehi kuna ɗebe mana rauni. Ba dan ku ba wallahi ko bautar ba mu san ana yi ba. Karkan mu ba a sa ka a zauna dogo ka fi wada. Ya maula ya shehi bashir kai ne na kira da jadda. Ka san ko a kayan ado